بِكُمْ وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى. Ko kin ki ko kin so wata ran za a hura kawo sai kin fito daga cikin kabari wani fika fi suri fa sa'iqa. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard. فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون كوكين كي كوكين سوكين أبي توارك كبرين ذاك سامو ملايكو قد أبي يسنى جرن كي سوزا سكاكي قبان الله وجاءت كل نفس معها سائقون جاءت كل نفس معها سائق وشهيد كوكينكي كوكين سوسي أن أولى أيوكنكي فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم يا وانا da muka hadu a wannan majalisi wa musamman a wannan masallaci mai albarka masallacin juma'a da ahlus sunna a wannan gari na Gwadabawa ina sake maimaita muna gaisuwa ta musulunci sabkakkiya daga Allah madauke sarki assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ina mai murna da Allah madauke sarki ya kaddarta muna wannan haduwa da ku akan maqsudi da gaya wadda al-ma'luma al-ma'rufa wadda kowanne ɗaya daga cikin mu ya santa shine hadaf abinda ya tara mu mu saurari abinda zai zamanto a tsira gare mu duniya da lahira abinda muka fatan kuma ya biyo bayan haka shine dabbaka abinda za mu saurara yayin da muka saurara to abinda zai biyo baya shine ya zamu yi mu aiki da abinda aka fadakar da mu ko aka karantar da mu wannan shine hadaf dinkin taruwan mu a wannan wurin ille kamar yadda malam mai gabatarwa yayi amfani da wasu kalmomi ina ganin yana da muhimmanci in sake maimaita su wa khasatan alhal da muke ciki tare da yan uwa mata a daidai lokacin da suna tare da nau'i kala kala na shekaru dake tattare da su akwai yara kanana akwai madamantan yara akwai manya sannan ga su uwaye da yanne da latijai da suka taru akwai abin da ke da muhimmanci shine kula da yaya zani bazan cutar da na kusana ba dan shi saurare abin da ya tara mu a wannan wurin wanda ke kusana ba mamaki yalla tana tare da yaro shina iya shi ta maganganu ta yanda ni da ke kusanta bazan ji ba abin da malam ke fada to ya zani bazan cutar da ita ba da wannan rishin ji dinkin kenan sai in dau mataki in kula da dana ko yarinya dake tare da ni ko yaro kar ya zamanto shine sanadiyar tauye muna abinda ya tara mu anan na saurare ina son mu lura da wannan to idan ya zamanto zamu kare kananan yara a wannan bangaren kenan min babi aula uwayen ya kasance su kanka sun dau mataki kar aje ana magana ki jiyo ki ce ma wannan an yi kaza kina da labarin gidan wance kaza yaya kaza kaga ne ko wannan zai iya kawo tawaya game da abin da ya tara mu wa khasatan malam yana karatu yana jin sauti na tasowa kaga masu maganganun sun yawa ga wuri kenan abin da ke da tasiri shine duk wanda ke a wannan wurin a dau matakin cewa ya bada al'adhanu saghiya kunnai waɗanda suke na saurare dan fa'idantuwa akan abin da ya tara mu ina son wannan fadakarwa wadi hace ta shiga kunnuwan mu kuma zamu dauka mataki akan haka da fatan muna roƙo Allah madauki sarki yayi mamalan jagoranci a cikin abin da zai karantar da mu Allah madauki sarki ya bamu ikon dabbaka abin da malam zai karantar da mu shi kuma malam Allah madauki sarki ya kare shi ya taimake shi ya yi mai jagoranci kuma Allah madauki sarki ya ƙara albarka a rayuwa tai da haka wannan sune al-kalimat al-wajiza allati alqiha ila al-ikhwa yanzu da wannan damar zan yi amfani da ita
in gabatar muna da malam a karo na biyu shine a Sheikh Muhammadu Bashir Nyandu Ghana Niger Nigeria akramaka Allah bismillah to abin da ya zama aiki wannan ajewa za ai wannan ajewa ne sautin shi ajewa za dama na yana yi da yana yi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل ومن آياته أن حلك لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة والرحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحمن علم القرآن وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Yau ranar Lahadi wanda ya dace da watan hudu hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yau shekara 1400 shekara 36 da wata hudu da kwana 12 wanda ya dace da lissafin Yahudu da Nasara watan biyu yau kwana 1 shekara ta 2000 da shekara 15 Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa da ikon sa ya kaddara na hadu da iyayena mata da kuma kannina muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwarmu tunjiya muna wannan babban gari mai albarka gari na Gwadabawa muna fata wannan ziyara da muka zo da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka daga ciki kafin na soma karatu malamin mu na farko direban malam ya gabatar da wa'ansu nasihohi to madarasi malamin mu na farko wanda ya tsaya daga nan ya gabatar da malam Ibrahim ya gabatar da wa'ansu nasihohi na cewa idan ana karanta alqur'ani a samu natsuwa ayi shiru saboda mu samu amfani mu kuma samu watan ni'imomi masu yawa a wannan bigiri amma malami na Sheikh Ibrahim da shi ma yayi zauna a nan shi da ya gabatar da wa'annan ni ma zan gabatar da wannan nasiha gabanin mu so madarasi ka'ida ne idan ana karatun alqur'ani ayi shiru amma kaga ga wurin ana nan kaman kasuwa muke ci yana da kyau don Allah iyayena mata ku yi hakuri ku yi shiru yaran nan dake baya don Allah a fita su masallacin nan yaran nan dake baya don Allah a sallame su su koma waje idan ana karanta littafin ko ana karanta mana abin karantawa shine Qur'an fastami'u lahu kusaurara wa ansitu kuma aishuru la'allakum turhamun tabbas rahaman Allah zai tabbata Allah zai mana rahama to amma idan anka saura ana fira ko ana wadin shawarwari ko ana firan kasuwanci in an fita waje yanda za a yi to kaga ba za mu samu wannan rahaman ba dangane da haka mu yi shiru saboda mu samu wannan rahama a cikin wannan ƙurarren lokaci ina ji idan muka koma har wa yau a cikin alqur'ani
zamu samu labarin aljannai da suka yi imani da Allah. Bayan imani da Allah suka yarda da manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka karantu suka zama maluma masu da'awa. Me yasa? Saboda kawaici a lokacin da suke sauraron Qur'ani, a lokacin da manzon Allah ke Makka yayi da'awa, yayi wa'azi daga Makka, kahuran Makka basu anshi da auren manzon Allah ba, ma'ana sun ki yadda da abinda manzon Allah ya zo musu da shi saboda tsabar girman kai. Manzon Allah ya bar Makka yace bari ya je Taif, rubama idan ya kai Taif zai musu wa'azi babu shakka da su yi imani. Manzon Allah ya tashi ya je Taif yayi ma mutanen Taif wa'azi, yayi kiran su zuwa ga su kadaita Allah shi kadai, babu wani abin bauta sai Allah. Mutanen Taif ba su anshi wannan da'awar ba, bal ma manzon Allah zai bar gari sai da an kasa yara yan zauna gari banza. Suka bi manzon Allah suna jifa da dutse har suka huda mai kai, ba domin komai ba, saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune karkashin itaciya, Zaid na share mai jini, har Zaid na cewa yaya wa'in ga mutane da su tsira kan ga abinda suka yi wa annabinsu. Annabi na zaune wurin yana karanta Alkur'ani. Aljannai sun fito garin Yaman, wa'in ga aljannai mushrikai ne, ba musulmai ne ba, bal ma yahudawa ne masu bautan wuta. Sun taso daga garin Yaman, sai suka ji ana karanta Alkur'ani, ma'ana wannan shine rana na farko da wa'annan aljannai suka ji Qur'ani, suka ji Qur'ani daga wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna jin Qur'ani daga bakin wanda Allah ya ba Qur'ani. Allah ka ƙara wa manzon Allah daraja. Annabi na karanta Alkur'ani, aljannai da su wuce sai suka ji Alkur'ani, suka halarto inda manzon Allah ke karanta Alkur'ani domin su amfana da wannan aya ko su amfana da Qur'ani, dan ba su taba jin Qur'ani ba. Wannan shine rana na farko da wa'annan aljannai suka ji Qur'ani, suka halarto inda manzon Allah ke karanta Alkur'ani, suna sauraron Alkur'ani. Bayan sun ji Alkur'ani, manzon Allah ya iddar da karatun Alkur'ani, aljannai suka yi imani, suka koma garinsu, suka tara aljannai, suka yi ma aljannai wa'azi, aljannai kuma suka yi imani. A suratul Ahqaf aya na 28, Allah na gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa isarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqil mustaqim ya qaumana ajibu da'iya allah wa aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Allah yau manzon Allah wahayi ana bashi labari abin da ya faru a lokacin da yake karanta Alkur'ani. Wa isarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, a lokacin da Musa Allah muka karkato da ayari na aljannai, yastami'una alquran, suna sauraron Alkur'ani. Falamma hadaruhu, da suka halarto inda ake karanta Alkur'ani, qalu ansitu, sai suka ce ayi shiru. Ashe daga nan shiru yana da tasiri a wurin sauraron Alkur'an. Idan an kai shiru, wannan shirun yana bar Qur'ani yayi tasiri a zuciyar dan annabi Adam. Qalu ansitu, sai suka ce ayi shiru. Bayan an yi shiru, suna sauraron Alkur'ani, Qur'ani ya shiga zuciyansu, suka yi imani da Alkur'ani, suka yarda da manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallau ila qaumihim munziri, anan take suka koma wurin ƴan uwayensu aljannai, halin kasancewansu masu wa'azi. Kun ga sun ji Alkur'ani sau ɗaya, suka yi imani anan take, anan take suka zama malumma har suka soma wa'azi. Haka nan ne ke ma idan kika zo gurin wa'azi, kika yi shiru, kika saurara, bai da ban mamaki kafin a idar da wannan karatu ki koma gida, ke ma kin zama malama, dama ke malaman ce. Kin zama malama mai da'awa, ki je gida ke ma ki tara ƴan uwa ki musu wa'azi. Jama'a, wannan shine amfanin sauraron wa'azi. Idan an ka zo wurin karatu, shiru ake yi,
ba a fira ba a tsegumi ba a batun harkan kasuwanci ba a cewa me kika ce in an tashi ina zaki bi duka jama'a mu watsar da wannan saboda mun zo inda ake karanta alqur'ani Allah ya sa muna cikin masu sauraron alqur'ani iyaye na mata idan muka lura da muqaddama da na gabatar a cikin suratul rum ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إذا مكلو رزامو غا آيو ين الله سنة ديوة آيو ين الله ديواني إذا نكدو بسما علامة تدكينوني أكوي الله حليتن سما idan muka dubi halittan ƙasa alama ne da ke nuni akwai Allah dukkan irin abinda bawan Allah ka lura ka duba zaka ga akwai zatin Allah alama ne aya ne da ke nuni cewa Allah akwai shi to babu shakka mace ita ma ɗaya ne daga cikin alamomin da ke nuni akwai Allah mace ma ita da kanta alama ce da ke nunin Allah subhanahu wa ta'ala yana nan wannan aya ke karantar da mu wannan ومن آياته أقوي دغا cikin ayoyin Allah an khalaqa lakum min anfusikum azwaja ma'ana Allah ya halicci mace daga cikin yankin jikinku ashe mace alama ne ma'ana daga cikin yankin jikin namiji Allah ya fidda wani abu an ka halicci mace an khalaqa lakum min anfusikum azwaja sai Allah ce litaskunu ilaiha saboda ka samu natsuwa ma'ana mace da ta zauna da namiji saboda ta samu natsuwa litaskunu ilaiha natsuwa an kace idan namiji ya je kasuwa ya dawo yana cikin hali na damuwa mace ta zauna kusa da mijin ta talallashe shi hankalin sa ya kwanta nan ake ce ma aure ba aure bane kowanne lokaci ana kan gado kwance ba shine aure ba kowanne shekara sai kin haihu a'a ma'ana in ana cewa aure shine litaskunu ilaiha mijinki ya samu natsuwa tare da ke kai kuma matarka ta samu natsuwa tare da ita ku samu natsuwa litaskunu ilaiha idan namiji ya je kasuwa ya dawo gida yana cikin hali na damuwa iyaya mace daki wani hanya zaki bi wani irin lallashi zaki mai hankali sai kwanta haka ne idan namiji kuma ka lura kaga matanka tana cikin hali na damuwa wani hanya da ka bi wani hila wani dabara da ka yi hankalinta ya kwanta wannan ake ce ma aure babi na misali mu dubi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah ke tashi ya je garil hira yana zuwa garil hira don ya gana da Allah ranan da manzon Allah ya ga mala'ika jibrilu manzon Allah ya shoko da gudu ya zo wurin nana Hadija yana ya Hadija zammiluni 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 Hadija lullube ni Hadija ta kawo bargotan lullube mijinta firgita da razana ya fita zuciyar manzon Allah sai ya tambaye Hadija mali me ke damuna ne tace me ke damunka manzon Allah sai ya bata bayani abin da ya gani kaga miji ya fito waje amma ya shigo cikin gida da tashin hankali da damuwa da matsuwa me ke damun ka manzon Allah ya gaya wa Hadija gashi ga abinda na gani ku ji macin kirki sai tace fa wallahi la yahzunuka Allahu abada tace wallahi Allah ba zai bakanta maka rai ba ina gani Allah zai mai da kai annabin wannan zamani ne manzon Allah ya ce abinda yake ji na damuwa na tashin hankali anan take sai ku miya bace aure kenan yanda mace da ke lallashi miji hankalinsa ya kwanta yanda kai ma namiji da ka lallashi matanka hankalinta ya kwanta sai sa Allah ce litaskunu ilaiha nabiyu waja'ala bainakum mawaddatan warrahma sai Allah ya sanya soyayya da tausayi sai da Allah ya soma da soyayya ya kuma kare da tausayawa babu shakka duk jama'an da ke zo nan maza ga su malam Ibrahim duk masu aure ne nan kuma ga su ƙanina mata da iyayena ma'aurata ne aure abu biyu ake yi da aure abu biyu ne
almawadda warrahma, soyayya da tausayi. Idan ka zo da ka aure mace dole ya kamata a samu soyayya, domin ba aure ba da soyayya ba. Kina son shi eh ina so, kin yadda ina yadda, soyayya kenan. To idan an ka zo an kai aure na soyayya, bayan an yi aure na soyayya ana iya samun shekaru 30 40 50 60, bal ma kana iya ganin wata ita da mijinta an samu shekara 70 a gidan aure, shekara 70. Don Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, shekara 70 akwai soyayya wurin? Soyayya ba shi. Ka aure ta tun tana yariya ai shekara 18, a lokacin abin da kake gani yake baka sha'awa yana tare da ita, yariya ce matashiya, abin da ke baka sha'awa yana nan tare da ita, ga ta kyakkyawan mace ko inan ta ya cika, in ka ganta hankalinka kwance, ana nan a kwana a tashi, in ana girma kuma kyau na komawa ƙasa ne. Wa man nu'ammirhu nunqisu fil halq, inji Allah ce duk wanda na rayar da shi ina rage mai halitta. Zaka samu mutum yana da shekara 20 yana da ƙarfi, a kwana a tashi shekara 60 70 ƙarfin nan naji yau ba shi bane, ya koma ƙasa. To haka mace bayan tana ɗan yariya ta ƙarama an ka aure ta har zuwa shekara 60 70, naga waɗanda suka zauna zaman aure shekara 80 na gansu, shekaran su 80 aure kur, kuma a cikin wannan shekara 80 ba su taɓa haihuwa ba, matan bata haihu ba, mijin ma bai haihu ba, amma suka zauna tare da juna shekara 80. Mijin ya bar duniya yana da shekara 100 da wani abu, matan kuma mijin ya barta tana da shekara 100, ba su taɓa haihuwa ba, ba taɓa ma yin bari a gidansu ba, amma suka yi haƙuri suka zauna. Abin tambaya a nan, me yasa an kai wannan zama tausayi? Wa ja'ala bainakum mawaddatan war rahma, inda Allah ce na sanya soyayya da tausayawa, ma'ana tausayi. Ya zo ya kai matan ga ta nan ta kai wani abu baka sha'awarta, baka son baka ganta, to amma she ka tausaya mata. Tausayi da ka rinka tafiya ana nan ana tafiya ana tausaya wa juna har ranar da mala'ikan mutuwa zai zo ya raba ku. Wannan shi ake ce ma aure. Bayan haka mu gane aure sunna ne na annabawa. A suratul Ra'd ina jin aya 37, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa laqad arsalna rusulan min qabli wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Duk annabawan da suka zo sun yi aure, kuma auren sunna ne na annabawa. Allah ke gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ni Allah na aiko da annabawa da manzanni tun baka zo ba, ma'ana gabanin zuwa manzon Allah an yi annabawa da manzanni, annabawa da manzanni duk sun riga manzon Allah zuwa, sai Allah ya ɗauki manzon Allah ya zama shine cikamakon annabawa da Allah ya kulle kofan annabici. Bayan manzon Allah ba wani annabin da zai zo. To inji Allah ya ce gabanin ka zo, annabawa da manzanni na sanya musu sun yi aure kuma sun hayafa. Ashe aure sunna annabawa ne, dole mu kuma mu yi aure. To tunda annabi ya ce aure, Allah ya ce aure sunna annabawa ne, ba haka kurin da a tashi ayi aure ba, ba haka ake auren ba ai. Manzon Allah ya aji ka'ida a wurin tsarin aure yanda ya kamata ayi aure. Ina jin jiya ne daga gada a inda muka yi karatu, yariya ce da ta tashi kamar yadda nake ganin sunna masu karatu ne, dan naga in na dauko ayan Qur'ani kan kare an kai min ƙarshe, ina kallon su Allah ya muku albarka. Haka muke so, kaga yara ƙanana sun haddace Al-Qur'ani, suna karatun Al-Qur'ani, sun fahimci abin da ake cewa hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan dadin kai ne ga mutanen wannan gari na Gwadabawa. Kuna da ƴan mata masu karanta Al-Qur'ani, babban ni'ima ne, ya kamata a gode wa Allah. Amma kuka na da damuwa na game da waɗanga ƴan mata da nike gani masu karatu, don Allah ku yi haƙuri iyaye, ku zaɓan musu maza wanda ya dace da su, a zaɓan musu namiji wanda ya fahimci addinin Al-Islam, wanda ya fahimci karatu, wanda ke da imani kuma ya fito gida na asali. Ina cewa gida na asali ma'ana gidan da ake addini, uwa tana addini, uba yana addini, irin wannan abin ake bukata. Sai sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana
إذا أتاكم من تردون دينه وخلقه وأمانته فزوجوا. يا دنيا فصار الدنيا يا ساكي yari ya ce da ta zo ta yi karatu almajira ce tana da matsayi a wurin ilimi ta fahimci alqur'ani ta fahimci hadisi na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam maimakon iyaye ku taimaka mata a wurin neman miji yanzu wani zai fito lagos ko ya fito kano ko ya fito kaduna ko ibadan mai arziki ne mai hanya ne amma jahili ne dangane da yake yana da kuɗi iyaye zo ya dura muku kuɗi ku doki yariya ku bayar aje da ita a ƙarshe yariya ta zama jahila karatu ya ƙare so tari wannan abin haka an kai akwai yariya da ta zo ta yi karatu malama ce ta fahimci alqur'ani ta fahimci hadisi almajirai na fitowa neman ta an ka hana su almajirai wani gani almajiri mai liman yace balle ba ladan kai almajiri kai nawa ka samu ka ci balle ka duba ta subhanallah wai mai liman yaci balle ma ya ba ladan ina ji ana fahimta ko ma'ana ana gani wannan almajiri bai dace a aure yariyan ba wani yazo mai kudi ya gwada musu kudi an ka dauki wannan malama an ka ba wannan mai kudi ashe jahili ne murqus jahili jahilci ma muna da jahilci grade grade martaba martaba ne akwai jahili akwai jahilal murakkaban akwai jahili sa'annan akwai jahili cikakke to ita wannan yariya da yake tayi karatu almajirai suka fito neman ta aure an ka hana a ƙarshe wannan mutumin mai arziki yazo ya gwada kuɗi iyaye kuma an ka dunkule ta an ka kaita gidan mai kuɗi ashe wannan malamin jahili ne bai san ko bihi ba ana zaune ɗakin rannan firan mata da miji sai ya atishawa suna zaune ɗaki suna fira da ya ci ashawa sai ta ce mai yarhamakallah me zai ce ya hadini wa ya hadikumullah wa yaslaha balakum ko da ya ce ta ce yarhamakallah sai ce allahumma rabbana wa lakal hamdu ba ƙarshen jahilcin kenan ba wai allahumma rabbana wa lakal hamdu Allah sha mun dace sai sa annabi ce idza atakum man tardawna dinu wa hulqu wa amanatu fazawwiju idan mutum yazo neman aure farko kun yadda da addinin sa abin cike addinin sa mai aqida ne na sunna ya yadda da karantarwan annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa hulqu kuma ku bincika halayen sa a unguwa yaya shi da makwabta suke zama in mai mata ne zai kuma ƙara mata ya zaman sa da shi da uwar gida ya zaman sa da shi da musulman unguwa hulqu hali tabi'a mai kyau abinda ake nema kenan a samu namiji mai hali mai tabi'a mai kyau ba namijin da ke marin mata ba in manzo Allah ya ce haka da manzo Allah ya faɗa haka sai ya ce idan irin wannan mutane sun zo sai ya ce fazawwiju ku ba su iya aure kada ku duba yana da kuɗi bai da kuɗi nawa ya tara nawa ne bai tara ba yana da gida gidansa nawa ne nawa nawa yake da shi mota nawa ya tara mazala ce ku bar kallon wannan ku dubi imaninsa wallahi in ji annabi ya ce in kuka dubi imaninsa kuka bashi mata Allah subhanahu wataala zai azurta su ni na ga aure da dama da an kai mata da miji an ka zauna mijin ma a ɗakinsa ba a gado ba a kai musu gado ba amma da an kai haƙuri an ka bi tsarin musulunci an kai auren a kwana a tashi ɗaki an ka samu gado a kwana a tashi suka samu fanka ana nan suka samu ɗan firiji ana nan sannu ɗaki ya cika an ka samu tele ana nan an kai kuɗi bayan haka an ka je an ka samu ƙasa an ka sai an kai sabon gini ana nan an ka je haji an ka dawo kai bal ma suka zo suke kai mutane aikin haji saboda auren an bi auren ta tsari yanda ya kamata sai sa idan mutum yazo neman diyar ku aure dan Allah a bar duban yana da kuɗi bal ma yayu malami ne mai kuɗi yayu haka malami ne mai kuɗi ba wai na ce in mutum yazo bai da mai kuɗi ko da malamin a'a yana yuwa malami ne mai arziki dan akwai malum ga su malam ibrahim yanzu haka malum ma ne akwai kuɗin to malamai masu kuɗi ga karatu ga kuma arziki malam kana da kuɗi mana almajirai ga karatu ga arzikin idan suka zo ku ba su iya aure ina fata muna fahimta ga karatun ga arzikin alhamdulillah
amma ba karatu ga arziki ya yi ku bashi amma a yi bincike ne a bincika addinin nan da tabi'a da hali in an ka samu waɗanda tabi'o'i sun zauna to alhamdulillah sai a bada aure saboda maluma suna ce mana idan zaman aure an ka gina ta da imani to ana samun iya masu albarka zaman aure wal baladu tayyibu ya kharuju nabatuhu bi izni rabbi kasa mai albarka in an kai shuka yana tsirowa da abinci mai albarka ne domin babu shakka kowani ba kowani kasa ne ake zuwa ayi noma a samu amfanin kasa ba a'a wani kasan na nan mai albarka ne in an kaje an kai shuka alhamdulillah sai kaga an samu albarkan gona inji Allah ya ce to wani kasan kuma gurbataccen kasa ne misali kaman kasan gishiri idan an kaje an kai shuka a kasan gishiri ba za a samu amfani ba ba a samu to misali Allah ke yi wal baladu tayyibu ya kharuju nabatuhu bi izni rabbi amma wallazi khabusa la yakhruju illa naqida gurbataccen kasa ko in an yi shuka ma in ya fito sai da gajiya da wahala to haka nan ne idan da kai aure nemi mace mai addini macen kirki macen da ta san Allah take tsoron Allah macen da iyayenta suka san Allah macen da iyayenta suke takaman sunna kuma suka tsaya kan karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kuka zo kuka yi aure in Allah zai ba ku zuri'a insha Allah sai Allah ya ba ku zuri'a masu albarka Allah ka ba mu zuri'a masu albarka muna da labarin sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an Allah ya kara mai daraja da yadda zamanin sayyidina Umar ya aje doka menene dokan da sayyidina Umar ya ajiye shine doka kada a garwaye nono da ruwa kaman masu sayar da nono haka in ana gobe za a je kasuwa sai a kawo nono sai a garwaya da ruwa don yayi yawa saboda a je a cuci bayin Allah bal ma wannan muna samu sa da yawa yau a cikin kasuwancin mu da aka samu masu sayar da abinci suna cutan bayin Allah masu sayar da buhun shinkafa idan ka bibiya zaka ga ya samu buhu 100 daga Sokoto ya kawo nan buhu 100 ya so ya kawo nan garin to daga cikin buhu 100 zai samu buhu 15 ko buhu 20 saboda akwai wani karfe da suke sokawa buhu to wannan karfe da an soka sai shinkafa ya rinka indororo yana zubowa sai a samu kwano a tare a soka nan ya zubo a tare nan a dan rage nan a rage a rage cikin buhu 100 zai kuma rarrago ya samu buhu 15 ya hada kaga ya cuci bayan Allah yawancin mutane irin wannan sana'a ake yi to wannan dukiya da ake samu haramun ne zamanin sayyidina Umar ya kashe wannan abin saboda cutan musulmai ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tafiya shi da sahabbansa cikin kasuwar Madina sai manzo Allah ya ga hatsi da ya ga hatsin sai ya yi sha'awa ya ɗauki hannunsa haka zai ɗebo hatsin ashe ƙarƙashin hatsin ruwa ne ya jiƙe manzo Allah ya tambaye wannan bawa Allah menene haka sai ce ya rasulullah asaba hal matar jiya da an kai ruwa ne hadari da an kai ne ya zube bisa kai sai sa sai na ɗauko wannan na aje na kawo jiƙaƙƙen na ɗora bisa kai ma'ana idan ka zo sai zaka ga jiƙaƙƙe ne amma ƙarƙashin zaka ga busasshe ne amma ƙarƙashin jiƙaƙƙe ne manzo Allah ya ce magashana falaysa minna wanda ya cuce mu ta wannan hali gobe kiyama ba shi tare da mu algishi kenan annabi ya ce wanda ya cuci musulmai da irin wannan sana'a manzo Allah ya ce gobe kiyama ba ka tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wannan shine doka da sayyidina Umar ya hana a Madina a lokacin da yake amirul mu'minin duk wanda ya dauki nono ya hada da ruwa ya sayar sayyidina Umar ya aje doka in an game shi a kama rannan sayyidina Umar na tafiya da daddare saboda halinsa ne yana iya yawatawa da daddare yana lura da halayen mutane yana lura da halayen waɗanda ba su da lafiya a taimaka musu yana lura da halayen waɗanda suke cikin wani matsatsi da kowane irin hali saboda shi ne shugaban musulmai yana tafiya da daddare sai ya kai gindin taga zai wuce sai ya ji wata mata tana cewa ƴarta ke tashi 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 yarinya ta ce lafiya inna nace tashi sai ta ce ɗauko nonon nan kawo ruwa ki zuba mu garwaya
sayyidina Umar ko ya hana wannan magana ko ya hana wannan aikin sai ji ita wa gabauyan Allah tana cewa yarta tashi ga nono debo ruwa ki zuba mu garwaya saboda gobe kasuwa she yarin ta ce inna baki ji sayyidina Umar ya hana ba sayyidina Umar ya hana a dauki ruwa a hada da nono she wata ce ke min shuru da Allah debo ruwa da Allah ki zuba mini gina Umar na nan ne she yarin ta ce inna ai in Umar ba shi nan kada ki manta Allah Umar na kallon mu wannan shi ake ce ma yaqin imani wannan tarbiya ce da ake so a samu ga ƴaƴan musulmai masu irin wannan akida inna idan Umar ba shi nan kin manta kaman Allah Umar na tare da mu sayyidina Umar yayi sha'awan ita wagga yariya da wannan kalma da ya fito bakinta sayyidina Umar sai ya sallama sai ya ce bawayan Allah me kike yi ya zaki dauki ruwa ki hada da nono she uwar yariyan ita ya uwar she ta ce wallahi ban hada nono da ruwa ba ban ce ba yariya tana cikin daki she ta fito ta ce inna kina rantsuwa da Allah akan ƙarya inna wannan rantsuwa ya zaki kare gaban Allah ranar tashi alkiyama ina jin wannan yariya kowane mai imani ya samu wannan yariya dole dai su yi aura eh ana so Allahu akbar kaji malam Ibrahim wai yana so duk mutumin da ya samu irin wannan yariya dole jiki ya rinka makarkata ya aura yariya mai aqida mai imani tana gaya wa uwarta gaskiya inna idan Umar ba shi nan inna kin manta Allah Umar na tare da mu inna kina rantsuwa da Allah akan ƙarya da sayyidina Umar ya ga haka yayi matsohuwa nasiha ta yadda ashe sayyidina Umar yayi sha'awar yariyan yayi alama a gidansu garin Allah ya waye sayyidina Umar da ya zauna sai ya kira ayansa Abdullahi ibn Umar su Asim su wane ne ya tara su iya maza wannan matan nan abuka suke kwana kuma talakoki ne a Madina Umar ya tara ɗiyansa maza sai ya ce ma minkum yatazawwaj ibnata ba'i'atul laban daga cikin ku wa zai aure ɗiyar mai sayar da nono kuma kowa ya san su Madina sayar da nono da talauci amma ka ji amirul mu'minin yana tambayan ayansa ma minkum wane ne daga cikin ku zai aure ɗiyar mai sayar da nono sai wannan ya dubi wannan wannan ya dubi wannan suna gani a matsayinsu gidan mulki mu je mu auro ɗiyar mai sayar da nono ba bai yi ba ɗiyar mai sayar da nono kowa da ya aje kai ana gani kaman bai yi ba bai dace ba sai na Umar ya ce na ina tambaya wane ne daga cikin ku zai auri ɗiyar mai sayar da nono sai kowa na girgiza kai kama abin bai yiwuwa sai Umar sai ya ce wallahi na rantse muku da Allah idan ɗaya daga cikin ku bai auri ɗiyar mai sayar da nono ba ni baban ku Umar da kaina zan auri ɗiyar mai sayar da nono daga wurin shi Asim bin Umar shi daga hannunsa kai ce baba na aure ta subhanallah ɗiyar talakoki waɗanda suke kwana buka abinda za su ci ma babu Asim bin Umar ya daga hannu ya ce baba na yadda na aure ta sai na Umar ya yi murna an ka tashi an ka je an ka nemo ɗiyar mai sayar da nono tana zaune ta ga an fito gidan mulki me ake so wai ana neman ɗiyanki a aura za a kai gidan sayyidina Umar da gudu ta yadda an ka auro ɗiyar mai sayar da nono an ka kawo ta gidan sayyidina Umar al-ayyamu al-ayyamu a kwana a tashi sai ga ciki ɗiyar mai nono ta ɗauki ciki daga gidan sayyidina Umar sayyidina Umar na murna a kwana a tashi ta zo ta haihu da za ta haihu sai ta fi iyamaci sai sayyidina Umar ya sama yariyar laila ma'ana lailatu ji kanyar sayyidina Umar ne sai sa na karanta muku aya Allah na magana a Araf aya 57 wal baladu tayyibu yaharuju nabatuhu bi izin rabbi ƙasa na ƙwarai in kai shuki kana samun amfanin ƙasa ne kana samun amfanin gona sosai
haka in ka aure diyan kirki yariya mai imani za ku samu iya masu albarka. Allah ka sa mu samu haka. Laila jikanyar sayyidina Umar ta taso gidan sayyidina Umar, ta taso gidan mai imani, yariya ta ci gaba da imani ga karatu. Dama uwarta akwai aqida, kakanta mai aqida shine bar amirul mu'minin. Laila ta tashi gidan sayyidina Umar mallan ga sha'awa, tazo da imani ma kaman tafi uwarta. Laila ta kai budurwa, ana nan Laila ta kai aure. Abdul Aziz wani sarki na kasan Sham she ya aiko yace ma sayyidina Umar ba abin da yake bukata, yana son a dauki Laila a bashi ya ba dansa. Kaga albarka na tafiya ko? A dauki Laila a bashi ya ba dansa. An ka dauki Laila an ka kai Sham ta zauna ta yi aure. Ana nan ta aure Abdul Aziz. Laila ta zo ta dauki ciki. Al ayyamu ana jira ranar haihuwa she ta haifi da namiji. She an ka sa mai Umar. Wannan Umar muna da khulafa'ur rashidin hudu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, wanda musulunci ya yarda duk abinda suka yi a musulunci mu aiki da shi. Abinda sayyidina Abubakar yayi a musulunci abinda ya kamata mu yi da Abubakar da Umar da Usman da Ali. Amma wannan Umarun kuma na hudun gashashi ma aka sa shi daga ciki, duk abinda yayi a musulunci ai aiki da shi. Wannan Umar shine Umar ibn Abdul Aziz, wanda yake malum ma suna bada tarihinsa kwarai, wanda yake zamaninsa a mulkinsa da kura da akuya ke zuwa kiwo tare. Ka taba ganin kura da akuya suna tafiya tare? To zamanin Umar ibn Abdul Aziz kenan, kura da akuya ke tafiya tare kiwo saboda tsabar adalcinsa. Kaga Umar ibn Abdul Aziz jikan wane ne? Jika mai sayar da nono. Kesa jama'a, idza atakum man tardawna dinuhu wa hulquhu wa amanatuhu fazawwiju. Idan an ka zo neman diyan ku aure, kun yadda da aqidansa, kun yadda da imaninsa, ku bashi aure. Ba wai she mutun kyakkyawa ba, a'a, ba she mai kudi ba, la, mai imani mai tsoron Allah. She na tuna da Bilal da Suhaib, sahaba annabi Muhammad. Na ga malam ya girgiza kai. Bilal da Suhaib sahaban manzo Allah ne, kuma su ne talakoki ma ciki, kuma ga sunan siffansu wani iri ne. Bilali baki ne, Suhaibu kuma gashi baki ma mummuna ne. Sai sa sahabbai kowa na aure, ana zuwa ana basu mata, su dai hawayo ga sunan dai ba wanda mata ce tana so. Bilali ya zauna ya ce Suhaibu, ya ce na'am. Kana gani wannan al'amari ya yiwu? Eh, kowa na aure banda mu. To mu jira in lokacinmu ya kai mun yi. Kai suka ga dai lokaci na tafiya, ana ta auren ba da su ba. Sai Bilal ya ce musu Suhaibu, tashi, naga wa'ensu yaran matan Larabawa biyu gidan da mu tafi. Suhaibu ya ce Bilal, ka rufa wa kanka asiri, ko ka je ba za a. Ya ce kai mu tafi, mu je mu ma mu jarraba. Suka shigo gidan, suka sallama, assalamu alaikum. An ka ce wa alaikum salam. Ko da an ka fito, ga Bilal ga Suhaibu, me ya kawo ku? Sai Bilal ya ce kunna dalin fahadana Allahu lil Islam. Kunna dalin, jiya mu batattu ne, da ni da abokina mu batattu ne. Fahadana Allahu lil Islam, sai Allah ya shiryar da mu da musulunci. Mu jiya bayi ne, ba a san mu ba. Fa'atakana al Islam, sai musulunci ya yanta mu. Wa kunna a'ilin, jiya mu talakoki ne, bamu da komai. Fa aghnana al-islam, she musulunci ya wadatar da mu. Fa in tazawwajuna alhamdulillah, in kun bamu diyan ku aure alhamdulillah, in kun kore mu so subhanallah. Fa in tazawwajuna, inda kun bamu auren alhamdulillah, amma in kun hana mu subhanallah. She iyayen suka ce a'a, za mu ba ku diya aure saboda imaninku da Allah da annabi Muhammad. An ka ɗauko diyan Larabawa, an ka ce mun ba ku shirya ku zo ku yi aure. Malam suka fita suna ta murna.
she Suhaibu sai yace ma Bilal da she kace kai ne ladanin annabi kai ke ma annabi sallallahu alaihi wasallam yace yi shuru ban kawo batun ladanci ba yace mun fadi gaskiya kuma gaskiya ya ba mu mata aure wannan shi ake ce ma musulunci shi ake cewa a nemi diya ko a nemi aure ba laifi na mace ta dubi mijin da take so ta ce ina son wani ba laifi bane mace ta duba ta ce wallahi wani ina son sa ba laifi bane ba kuma shashanci bane ta dubi mijin da take so cikin almajirai ni dai malam wani wallahi ya kwanta min ni dai alaramma wani ya kwanta min ni dai agaji wani shi nake so ba laifi bane kai ma agajin nan ka tai ana son ka ba girman kai da kai ba wallahi ita da kanta tace ina so na ashe ina da kasuwa to kasuwan zai mutu ba laifi bane mace tana ta ce ma namiji ina son ka ba laifi bane kuma uba ka neman ma yarka mijin aure ba laifi bane ka dubi malam wani ka ce wance ga mijin da na baki aure ba laifi bane musulunci ya yarda da haka kamar yanda sayyidina umar yake zaben ma hafsa mijin aure sayyidina umar shi ya zaben ma hafsa mijin aure farko yayi magana da sayyidina abubakar amma a siyasance ga sai ga hafsa ta zo gida ga hafsa ta san qur'ani ga hafsa kaza yana gaya ma sayyidina abubakar manufa yana gani yana son abubakar ya aure hafsa abubakar bai ce komai da ya ga shuru sai ya koma wurin sayyidina usman ga shi kaza sayyidina usman ya ce na yi shawara da ya ga abin da su biyun sun ko an juya mai baya shi ya kawo ƙarar surar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulallah na kawo maka ƙarar wa'inga mutane biyu me an kai ya ce ma nan ni ba wanda ya dame ni kamar na usman sayyidina abubakar shi shuru ya bai ce min komai ba usman wai ya yi shawara awa ya shawarin bai kare ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sayyidina umar ka yi haƙuri watakila allah zai zaben mata mijin da ya fi su duka bayan sun fita sayyidina abubakar shi ya ce ma sayyidina umar abinda ya sa da kai min magana na yi shuru ban ce komai ba na taba jin manzon allah na magananta ni to tunda na ji manzon allah na magananta bai kamata in ce komai ba ƙarshe manzon allah ya auri hafsa ta yasa jama'a mu dubi aure idan ana cewa aure aure wani abu ne da yake yana gyara rayuwa yana gyara ƙarshe ka zamo kyakkyawan mutum mai mutunci a cikin unguwa amma ba da a samu cikakken auren ba she in an yi me she in an bi ka'ida ta yanda ya kamata ba laifi namiji ka nema ma diyan kamata misali kamar shu'aib a lokacin da annabi musa ya bar ƙasar madiyan ya yi tafiya inji imamu ibnu abbas ya ce lokacin da annabi musa ya bar ƙasar madiyan ya ce tafiya ya yi tun daga madiyan tun daga misra har madiyan tafiya ya yi ba abinci ganye annabi musa ke ci ganye musa ke ci hanya har ya kai mashayan madiyan ba kuma takalmi ƙawahunsa yana kaiwa mashayan madiyan sai ya zo ya tarar da jama'a suna shayar da bisashensu wani a wani rijiya musa na zaune ga waɗansu 'yan mata suka koma baya gefe she da jama'a suka gama shayar da bisashensu suka ƙare an ka rufe rijiya sannan suka zo da su shayar annabi musa ya tashi ya taimaka musu me yasa kuka zo wannan aiki suka ce wallahi babanmu wani dattijo ne mai girma kaza kaza bai iya zuwa sai samu muka fito mu zo mu yi mai kiyo mu yi kaza mu yi kaza annabi musa ya taimaka musu ya shayar musu da bisashe 'yan mata suka koma gida suka tarar da babansu tsoho ya ce musu ya kuka dawo gida da wuri suka ce baba ai je mun yau da muka je kaji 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 mun tarar da wani samari ka san mata an kai ta daɗin baki gaban tsoho mun tarar da wani samari baba samarin nan ga yanda yake yayi mana kaza yayi mana kaza sai baban ya ce wa ɗaya je ki ce mai yazo ina kiransa annabi musa na zo ni gindin itaciya qur'ani na ce mana faja'atuhu ihdahuma tamshi alal istihya faja'atuhu ihdahuma tamshi alal istihya sai ɗaya daga cikin 'yan matan she ta zo wurin annabi musa tana tafiya bisa kan jin kunya tamshi alal istihya inji malum ma suka ce tana tafiya bisa kan jin kunya mace ne mai kunya tana tafiya kuma kan tabarman kunya ya za a ga wannan mata duk mace mai kunya kyakkyawan mace ne duk mace da kaga bata da kunya cikin wannan garin gwadabawa ka bincika da ka ganta wani iri ne daban bata da kunya amma mace mai kunya
domin kunya ma imani ne. Kaisa Qur'ani yace tamshi alal istihya, ana so idan bace kina tafiya ki nuna alamin kin fito gida na kwarai, kina tafiya bisa kan jin kunya, kina tafiya kina kaucewa. Kamar yanda nike ganin matan wannan garin tunjiya ana tafiya jikin bango ake mannewa, ana mannewa jikin bango ana tafiya, wannan shike nuna musulunci. Amma ba mace kana zuwa ita ma tana zuwa, in kai baka bata hanya ba mata banki ka, kai akwai shi dewa, kana zuwa tana zuwa, in ba kauce ta ce baba eh hakuri dan Allah, bayan ta banki ka tace dan Allah malaka eh hakuri. Amma ka je tamshi alal istihya, ta zo wurin Annabi Musa amma tana tafiya bisa kan jin kunya. Da ta zo Annabi Musa na zaune, sai ta juya baya bata kallaci Annabi Musa ba, sai ta ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babanmu na kiranka ka zo ya saka maka ijiran aiki da kai mana. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babanmu na kiranka ka zo a saka maka ijiran abin da kai mana. Annabi Musa ya tashi da shi da yariya suna tafiya za su, tana gaba Annabi Musa na binta don bai san gidan ba. A cikin halin tafiya she iska sai ya kware hijabin yariyan, she Musa ya ga kawahunta daga nan, to Annabin Allah ne, sai ya ce dakata ke komo baya, tsaya bayana ni in ci gaba, ai baka san gidanmu ba. Sai ya ce doki dutsi ki rike, in zan bi dama ki jefa dama, na gane dama zan bi, in hagu zan bi ki jefa dutsin hagu. Haka suka rinka yin da Musa da wannan yariya har gidansu. Allahu akbar, musulunci kenan, ba irin yanda muke yi na wannan zamanin ba. In yariya ta ga yaro ana so, yanzu gindin taga kullun daka ji muku muku muku, wai ana firan wai ana zance, kuma cikin duhu da daddare. Wani irin zance ne kuma cikin duhu da daddare bayan taga. In gaskiya ne ku shigo gida shin fida muku tabarman ku zauna ana kallon ku mana. Amma washi a zagaya bayan katanga, Fati na zuwa, wai tana zuwa. Allah sa mu dace. Yanzu mun so kaman da mu sake karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa gida, Sheikhul Madina ya bar an ka dafa abinci an ka kawo ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. She Musa yace ba zai ci ba. Sheikhul Madina yace me yasa ba za ka ci ba, sai yace a'a, yace ba mu yin aiki a biya mu ladan aikin mu. Sheikhul Madina yace a'a, ba zan biya ka bane, mu wannan gari muna girmama bako ne, muna girmama baki ne, mun girmama ka ne. Annabi Musa alayhi salatu wassalam yace abinci ya kare, ka dubi ɗan matan nan suna tsammani in Musa ya gama cin abinci zai bar gidan zai tafi yansa. Sai suka yi kiran babansu. Dama na riga na ce maka, mace ai tana ganin miji, ta zaɓi mijinta, ashe ƴan matan nan ɗaya ta sa goro amma ba ta iya fitowa fili ta ce wa baba samarin nan ina son shi, a'a ba ta iyawa saboda tana jin kunya. Ta ce ya abati istajirhu, subhanallah, ai duka hikima ne na samun miji. Ya abati ista'jirhu fa inna khayra man ista'jarta al-qawiy al-amin, baba kakai da samarin ga bar gidan gawo, wallahi kakai da ya wuce, baba rike shi doke shi ya muna aiki nan gidan. Abin da yasa fa inna khayra man ista'jarta, kaga wannan da zaka doke shi ya muna aiki qawiyun mai karfi ne, kuma aminun amintaccen mutum ne, kaga ta yabi miji, tana dan tana tayabo. Fa inna hayra man ista'jarta qawiyul amin, wanda zaka dauki aikin ijiran nan baba mai karfi ne. Baba yace ke ya kai kika sallallahu ya rasulullah, ma aikin Allah muna da tambaya. To Annabi Musa shekara nawa yayi, 8 yayi ko 10? Manzo Allah ce lalle kun yi tambaya. Manzo Allah sai ce wallahi ban sani ba. Allahu akbar, shekara nawa ayi ajilaini qada Musa, shekara nawa Annabi Musa yayi? Maza Allah ce koi hankuri, sai in Jibril ya zo na tambaye shi. Ana nan Jibril ya zo, maza Allah ce ya Jibril, cikin shekaru 8 da 10 wanne Annabi Musa yayi? Jibril ya ce ni ma sai na koma na tambaye gagar misali. Jibril ya koma ya tambaye Allah subhanahu wa ta'ala,
yace ya zati an tambaye annabi shekaru nawa Musa yayi 8 yayi ko 10 sai Allah ce Jibril ga yawa annabi annabi Musa yayi ab'ad al-ajalaini cikin 8 da 10 wanda yafi yawa shi Musa yayi nawa kenan yayi shekara 10 sadaki kenan kiwo shekara 10 annabi Musa yayi kiwo shekara 10 an ka bashi mata ashe babu laifi uba ka neman ma yar kamijin aure ashe babu laifi uwa ki neman ma mijinki diyarki aure haka yariya babu laifi ta neman ma kanta mijin aure in ta kawo mijin aure ba rashin kunya tayi ba wallahi inna baba naga malam wane yayi mini alaran ma wane wallahi shi nake so wallahi dan agaji wane yayi mini ku yi hakuri shi nake so dan hizba kaza yana da kokarin addini baba shi nake so to idan kuka bincika mutumin kirki ne yayu ya sa rigan agaji to wani haka haka ne Allah ya kiyaye dai yayu a same shi ya sa kayan agajin amma dan mun samu da yawa waɗansu daga can suna sa kayan agajin kuma suna darga mun ga su da yawa Allah ka raba mu da haka to babu shakka sai a doki iya sai a bashi ba laifi bane ka ku ce tayi rashin kunya a'a musulunci ne muna fata Allah subhanahu wataala ya sa muna albarka munimin mazan kwarai waɗanda da su aure ayyanmu wani bawan Allah da anka aurar da diyarsa anka kare za a kai ta gidan miji sai ya ce ma iyaye idan kuka shirya ta kuka kare za ku tafi da ita ku kawo ta ina da magana da ita anka shirya yariya bayan an daura aure za a kai ta tare gidan miji sai baba ya ce wa iyaye in kun kare ku shigo da ita wuri na mata nasiha ana karewa an ka shigo da yariya yariya ta zauna gaban babanta baba ya ce yayi binatti ya ke yata abinda nake so ki gane yau wannan rana misali yau ranar lahadi yau na miki aure da ki bar wannan gida zaki koma wani gida sai ya ce kharajti min ishi allazi darajti fihi wasirti ila firashin lam ta'rifihi wa qarinun lam ta'alifihi ya ke diyata harajti min ishi allazi darajti fihi yau da ki fita gidan da kika rayu ciki gidan da an ka haife ki nan kika rayu nan kika tashi nan an kai miki tarbiya wannan daki dakin nan kike kwanciya kin san inda shimfidan ki yake koda an kashe fitilla in kika shigo kin san inda tabarman ki yake zaki dauka ishi allazi darajti fihi amma yau wasirti ila firashin lam ta'rifihi yau daki dai ki kwanta kan wani shimfidan da baki san shi ba wa qarinun zaki je ki zauna da abokin zama lam ta'alifihi baki saba da shi ba yau dai ga mu da ke ga kanninki ga yayanninki kin saba da su an saba da ke kin san kowa gidan nan kowa ya san ki amma yau daki je wani gida inda zaki je ki kwanta yau baki san wannan shimfida ba wa qarinun zaki je ki zauna da wani abokin zama lam ta'alifihi baki saba da shi ba bai saba da ke ba amma abinda nake so in gaya miki iza aratti idan kina so an taduma mu'ashara kina son zaman auren ku ya tabbata dindindin ki saurashe mutuwa to ki saurare ni fakuni lahu amatan yakul laki abdan fakuni lahu sama'an yakul laki ardan kuni lahu amatan in kika je ki zamo mai bauya ya zamo miki bawa wa kuni lahu sama'a ki zamo mai rumfa ya kullaki ard ya zamo miki kasa zamo mai bawa in kin je in an ka ce ki zamo bawa haji ya zauna nan kin zauna bari na bari ki ma mijinki bauta ki wa mijinki hidima inda mijinki yace ka ki tafi ka same ki wannan wurin in mijinki yace kada ki fita wallahi zauna ɗakin mijinki kuni lahu amatan zamo mai bawa wallahi mijinki ya zamo mai bauya mijinki ya zamo miki bawa ke ma me yasa kake ganin waɗansu maza in an je waje ana Allah Allah a dawo gida da wuri ko me yasa ce ya sai wani ya kawo ma amarya duk abin da yasa in nama yasa in chokila yasa in cingam yasa kai duk abin da yasa she ya sai kuma ya kawo ma amarya gida me yasa saboda amarya ta zamo mai bauya shi ma ya zamo mata bawa sai kaje an ce wallahi yariyan nan ta samu shiga ta bi malamai ne wallahi ba malamai ta bi ba an bi ka'idan aure ne ai mu maza wawaye ne
maza Allah ku yi min gafara da Allah ku yi hakuri da Allah ku yi min gafara mu maza wawaye ne ai in kina son ki samu namiji sauki sauki hajiya ba sai je kin je gidan malamin boka ba ga asiri tare da ku da Allah ya baku ai ba wanda ya kai mace asiri a duniya babu shi asiri subhanallahi shugaban kasa da kanshi sai ya kwanta kasa gaban ki wani irin asiri ne da yafi wannan sai kin je gidan malamin boka ko kin je an baki wani menene a baki kisha kishafa ki wanke huska sai an baki wannan alhali ga asiri tare da ke zan gwada miki kadan a cikin asirin da Allah ya baki in dare yayi miji yaje masallaci sallan magruba da lisha kan ya dawo kin yi wanka kin shirya subhanallahi wai ni Allah kin yi wanka kin yi ado don Allah wannan hijabi da daddare fit da shi ake yi hijabi na rana ne da safi ake shigowa gari da daddare gida cikin daki ba a sa hijabi a fit da hijabi kirataya akwai kananan riguna ki gyara gashi ki yi wanka ki fesa tulare ki gyara daki wallahi in ya shigo ya ji kanshi da shi da komawa waje ya kare kin ga asiri dai kenan ki kamai abinci mai dadi kuni lahu sama ki zamo mai sama ya zamo miki rumfa magana na karshe yace wa hafazi lahu ashar hisal ki kiyaye ababa goma na farko ki kiyaye idanun mijinki kaye ga muni idanunki ki kiyaye hancinki mijinki kaye juwari ki kiyaye mai kunnin sa mijinki kaye ji mugun magana in kin yi haka kin gama da mijinki ki kiyaye idanun mijinki shine na ka miki misali kan yaje masallaci ya dawo ya ganki kin yi ado kin yi kwalliya kin gyara kin tsefe gashi kin yi ado mai kyau kin shafa tulare mai kanshi kin iya shafa tulare dai dai kaman guda biyar ki dauko wannan ki fesa ki dauko wannan ki fesa ki fesa ki fesa da ya shigo masa yana shigowa gida ba irin auren kauyanci za a yi ba da shigo rungume shi ki sumbance shi kama shi ki rungume mijinki aure ne ki sumbance shi ki kama shi ki ce ya zauna kawo mai abinci ya zauna yana cin abincin kina fifita shi kina wasa da wuya yana cin abinci kina shafan wuyansa bal ma ki ce a bari bari na san ka gaji ita sa mai abinci baki kaman jariri bude baki ya bude sa mai in mai babban baki ne ki yanka babban loma ki jefa mai in mai karamin baki ne ki sa mai karamin loma in an yi haka aure shi kenan aure ya tabbata ba wani zuwa gida kuma ki yi wanka ki yi ado wai wani bawan Allah ne yake da mata uwar gida sai ya auren uwar amarya sai ya raba gida ita amaryan tana wani unguwa uwar gida na nan in yaje kwana wurin amarya da kire yake dawowa nan in yaje kwana wurin amarya da kire yake dawowa wannan karon da yaje maimakon ya dawo sai ya tare gidan amarya kwana ɗaya ya wuce kwana biyu kwana hudu kwana biyar sati ɗaya sai manyan ɗiyan an girma sai ka ce inna wai da Allah ina baba ne ta ce yana cin gidan amarya yana cin gidan amarya to wani irin hali ne baba ke muna haka shi kenan ya barke koma gidan amarya she babban ɗan sai ya ce wallahi zani yau duk abin da zai faru ya faru ko da shi babban ɗan ya shigo gida daga nisa sai ya tsaya sai ya ga an fito da teburin abinci haka an ajiye sai ya ce to me ke faruwa sai ya ga an kawo kwano abinci an ajiye an kawo wani kwano an kawo wani kwano wannan abinci wannan miya wannan nama wannan kifi an gyara sai ya ga an kawo mafifici an ka ajiye sai ya ga an kawo kwalban tulare an ka ajiye yana tsaye da gani sai yana kallon ikon Allah sai ya ga an kawo gwangwanin fauda an ka ajiye sai ya ga an ɗauko tawul ƙarama haka an ka ajiye can sai ya ga ubansa ya fito ya ɗaura tawul kaman bature can gida wurin uwarsa ko bai wannan ya ɗaura tawul irin manyan tawul na masu alfarma sai ya ga baba ya ɗaura babban tawul ya zo ya zauna sai ita wannan amaryan kuma ta zo ta zauna kusa da baba shi kenan sai ta buɗe abinci baba na cin abinci ta ɗauko mafifici sai tana fifita shi yana cin abinci ana fifita shi
in yayi gumi sai ta dauko wannan karamin tawul sai ta dan shashare mai jiki sai ta dauko powder sai ta zuba mai sai ta gyara mai sai ta dauko tulare sai ta fesa mai da wannan yaron ya leka ya ga wannan abin sai ya koma da ya koma sai ya ce inna tace na'am ya ce wallahi inda baba yake sai dai ke hakuri bai dawowa gidan nan saboda baba ya samu shiga Allah ka samu daci sai sa aure in ana cewa aure ma'ana aure waja'ala bainakum mawaddatan warahma aure soyayya ne maza ku nuna wa matan ku soyayya da kauna abinda musulunci yace kenan ka bari matan ka ta zama karama mazo Allah ce ba wanda ke karama mace she mai karamci wanda kaga ina wulakanta da mace to dama wulakantaccen mutun ne kai musulunci yace ka sake wa matan ka suna bari kiranta da sunanta ba kuna ganin ko da kenan mu kasan English mu ɗan English ne so tari kana ganin mu ɗan English muna cewa sweetheart muna cewa darling kaga yara suna dariya ana cewa darling sweetheart honey I love you I miss you duka muna fadin wannan ko musulunci ya yarda da haka babu laifi ka sake wa matan ka suna in sunan matan ka Aishatu bar kiranta Aishatu kaka kiranta Aishatu ita kiranta sweetheart na'am bar kiranta Aishatu wannan wani suna ne in ka gane sweetheart na'am honey ita kiran matan ka haka kira matan ka darling ko lokaci ka ce wa matan ka I love you ce wa matan ka I miss you wannan shine musulunci in kana ga matan ka haka sai hankalinta ya kwanta amma kullun namiji hushi ka bata rai kunkurun kun kaman za a yi ruwa gari ai ba aure bane wannan muna fata Allah ya sa mun dace dan Allah maza ku yi hakuri Allah ya sa mun dace inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana ina ga mun tsaya da muhadarar mu anan inda muka yi daidai Allah ya sa mana shi a mizani inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana mutanen gwadabawa da maza da mata muna muku godiya Allah ya saka da alheri Allah ya sa muku shi a cikin mizani wannan tarbo da kuka yi mana tun jiya da dare har yau muna fata Allah ya sa albarka kanina ƴan mata muna fata Allah ya baku mazan aure masu albarka waɗanda ke gidan auren Allah ba da zaman lafiya masu haihuwa Allah ya ba su albarka waɗanda ba su da haihuwa Allah ya ba su Najeriya ƙasar mu Allah ya zauna da mu lafiya malamin mu assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu a sheikh Allah ya saka da alkhairi wato ban taba jin fahimtar karin magana Bahaushe ba da yake cewa laihin dadi karewa kamar yau saboda malai ya gangaro sai kuma sai ya daka burki ko to ko mu taru mu roke shi mu ce a dai dan kara mana ko Allah ya saka malan da alkhairi malai ya dauko muna wasu mas'aloli wani na jin nishadi kawai dariya dai yake amma akwai abin lura ho a cikin abin da malam ke karanta shi mu ba saurare ba dabbakawa aiwatarwa zartarwa kula da abin da muka saurara kar ku manta farkon karatu nake ce muna babban hadafin abin da ya ta malam zai fadakar shi mu abu na biyu ya za mu yi mu aiwatar da abin da malam ya karanta da mu kun ga masailul aqida sun shigo lura da waye cancanci mu bayarwa diyan mu mu bayar da diyan mu gare su wanda wannan mushkila ce yau ta zama ruwan dare game duniya inda yazo da alamu da sifa aka hita waje aka ga cewa yazo da abin hawa na gari hullar shi pespes shi gashi tsaptsap lahiya lau to shikenan an ga mijin ba aure zanca addini bai ma taso ba zanca aqida bai ma taso ba bincikar yaya rayuwar shi ke gudana bai ma taso ba ille dai kawai dai wance ta dace da mi ta dace da wahala da ku san ina wahala take daga lokacin da aka yi rayuwa a daukin aure sai zaman to rayuwar ba a yi ta akan addini ba duk dadin da aka sha yankakke ne saboda in an zo lahira matsala za a samu kayo ku ai wance ta dace da wahala kenan ko ba da dadi ba da hakan ga yan uwa mu lura da abin da malai ya karantar da mu na musamman abin da ya shahi yaya ya kamata mu auratar da diyan mu
sannan kuma idan zamu kai su dakuna aure dan Allah dan girma Allah mu hidda kauyancin nan da mallam yayi ta ishara akan shi kun ji wani uba ya zamanar da diyatai yana karantar da ita ababe har yace mata ta kiyaye khisal dabi'u guda goma to in ta kiyaye su ta mallake miji wani malam gobe da nisa ko gobe da kusa wani mai dami duk sun tashi da aiki to idan uba namiji zai kula da wannan gadiya mace gadiya tai wanda za a kai dakin aure dan girma Allah wace ce ta hijjancanta tai wannan aiki ke uwar ko uwarta ita ce ta hijjancanta ta ja ta ga jiki amma yau mun waye sahiya da ya hwarin ce ko sunanta ba a hadi sai dai ana cewa mi sunanta ya kuke ce mata da ya hwarin sai dai a ce ita ita wa wai ko sunanta baki wadi balle ma ki zamana da ita ki bata shawarwari ki karantar da ita ki wayar da ita ki sanar da ita yayaye kamata ta zamnu a gidan mijinta yayaye kamata ta dau matakin nan dan mallake mijinta kiga wannan yana daga cikin abin da ke da tasiri ya ku uwaye mata mu yi kokarin daukan matakin ba diyan mu training formation ko da ni bature ne mallan ne dan taba muku ingilishi mu ba diyan mu training wanda za su je da shi a matsayin makamai wanda za su isa da su a dakunan aure daga nan shikenan sai kaga matsala ta gyaru lahiya lau zamantakewa ta aure ta zo a cikin yadda ake so amma daga lokacin da zake barin diyarki ga ta nan wata kurma dip ba ta da wata makama game da abin da ya shafi zamantakewa aure ke doke ta ke mika shikenan daga sati 1 2 na amarci ya huce sai a kuma nemi alƙalai na sulhu a cikin gida wanda kullum matsala ta taso a tai a ga wani da wance su tai su ga yaya za a yi hito ma wannan matsalar ba komai ba kuma ya kawo mana wannan babban jahiltan rashin kula da haƙƙin da ya rataye a gare mu na kokarin karantar da wayar da jan hankalin diyan mu kafin mu auratar da su to ana ta ce a diya diya to su uwayen fa su ma uwayen ko ya kamata a ce suna da waɗannan makaman saboda faqidu shay'in la yu'tihi in ji larabawa wanda bai da abu yana iya bayar da shi ai sai uwar tana da wannan makaman ne za ta iya bayar da su ga wa ga diyarta sai tana da iya tana da waɗannan makaman ne za ta amfani da su wajen ita kankanta huskantar mijinta to dan haka ya ku ƴan uwana mata uwaye kannai yana da kyawu mu dau matakin ne na kokarin ganin cewa ya za mu huskanta irin wannan matsalolin saboda mu gyara dakunan auren mu dakunan auratayyan diyar mu ya kasance al'amura suna tahiya lafiya lau inam to sai yaro ya mata fitsari to wai yanki sallar za ta yi je ta wanki tsarin ko kuwa za ta to ni dai dama dai dan rakiya ne akar magallahu in ka kare akwai tambaya guda daya ba da ansa tambaya mallan rakiya ne zo ban iya ba malam ban iya ba to a samu malami na gida yazo ya ba mu amsar nan wato tambayar ita ce wai wata bayar Allah ce ke sallah ko sai tana goye da danta sai dan yayi mata hitsari to ya za ta yi zu kaca sallar za ta yi ta je ta zuba ruwa ko kuma yayi kamata ta yi wannan ita ce tambayar dan Allah malaman nan a zo a ba mu amsa akarmakallahu amalan ni ban da masaniya aka wannan ko sai mun jira mallan ya kare abin nan mallan man sani bane to za a yi tambaya ina ji ta rige ta hito sai malaman gida in aka hadu wajen karatu na gaba sai su bada amsa saboda ni da ma yana cikin akida ta ni zo ga gari ban karbar tambaya dan haka ga lawali tambayar sai ta abin nan akarmakallahu in kun ka hadu da mata cikin karance karance sai a ba su amsa yanzu abin da ke gaban mu shine za mu yi amfani da wannan dama mu nemi mallan shi muna addu'a addu'a ta gari addu'a gamammiyar addu'a kasancewar ina ji ai duk muna da bukatoci nan ko musamman ni dai ban sanan muku ba ku yalla ku kowa alhamdulillahi to ina fatan mallan zai muna addu'a a matsayin shi na matahina mu garin shi a ga matar Allah sai su dan saurara har mallan ya fita to na'am
imala ya kara addu'a muna buƙatar mata sai su dan dakata har idan jama'a sun hita sun rage sannan su kuma su hita da hakan ga muna roƙo Allah madauki sarki ya karba muna addu'ar da mallam zai yi muna kasancewar mallam matahiyi ne kuma addu'a matahiyi insha Allah karbabbiya ce eh akramakallahu addu'a muke so mallam da ni ciki jama'a da karba mana Allah ya sa mun dace kurakuranmu da muke aikatawa kullum muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kafin mu yi addu'a kasan mu Najeriya muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya ya kawo kuma kwanciyar hankali a wannan ƙasa mai albarka fitinu da rigingimu muna fata Allah ya raba mu da su wannan zabe da za a yi ayi zabe lafiya a kuma ƙare lafiya Allah ya kawo mana zaman lafiya da kuma lafiya da abin da kuma lafiya zai ci ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ربنا اجعل مجتمعنا هذا مجتمع المرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرق المعصومة ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على